yaga ai nake ga maka idan zaka sha wuyi ka samu guri kai sikirat kaga nan ba wanda zai gan mu karasa an kalli wannan yaga kana da Allah Tana wani burge ne Allah wallahi. Ya hankali ka mutane su jin ba. Malam, ina wuni. Ba ni can naɗa mana. Na ba wannan dan abun nan dinnan sauran ne ya ajiye mana. Kai, aikin banza aikin wofi sai da muka gama shigowa gurin ne yanzu kuma ka zo ka ce mana babban ganta me haka? Ai wallahi tun da mun shigo gurin nan wallahi sai na caji zan fita. Sauran nan ba na ba ya ajiye mana shi. Da Allah malam kamar shigo da Allah malam. Kaga mun kai tashi mu tabi babul kawai shi da kaga yanzu na ya ba mai kama ne kai shiru ka sai ga mu ai shiru